kin ga Sadiq shine masoyinki na farko, shi kuma Maina soyayyar da yake miki daga Allah ne, shi kuma Dr. Hashim yana da tarin ilimi ga halayya mai kyau. Alhaji Hadi Makama yana da ɗabi'ar da kowace mace za ta yi mafarkin samun sa. Matsalarsa ƙwaya ɗaya ce, matarsa. Ai kowace mace tana da 'yancin zaben wanda take so, kuma idan ta yi haka ai ba laifi bane. Abinda mahaifina yake so shi zan yi ko menene. Zaɓinki daban da na mahaifinki. Ni na haƙura ki auri wanda kike so. Inda ka ɗau kanka a matsayin uba da ba za ka taɓa furta mata kan soyayya ba. Kai ma inda a ce kai ka tsuguna ka haife ta da babu yadda za a yi ka tursasa ta auri wanda ba ta so. Kina so na? To ba na buƙatar kyautata da kai. I am tired. Duk abin da ka shirya kana za ka yi nasara. Kashe kaina ko na kashe ka. Autar mata ce ke da lu'ulu'u aka yi ki ko da gwal ko da tagulla.